Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kafa yaɗa labarai ta Al Jazeera ta kawo wannan rahoto yanzu, inda ta bayyana cewa shugaban ƙasar Amurka zai fara wannan ziyara a yau, da kuma ajandar ma'ana cewa za su tattauna akan abin da ya shafi yaƙin Iran da yadda za a kawo ƙarshen shi, da kuma maganar Hormuz, wannan mashiga ta Hormuz. China za ta lallaɓe Iran a daidaita ya zamo dai an kawo ƙarshen duk wannan tashin tashina. Tafiya ce da ya shirya kusan jagorori da suka ƙirƙiri abubuwan da duniya take amfani da shi, musamman akwai Elon Musk, kamar yadda a hoton na hange shi, shugaban ɓangaren harkokin sadarwa kenan. Akwai mai kamfanin Apple ma, kusan dai duk wasu kamfanonuwa na Amurka ga su nan, manya-manyan jagororin ɓangaren kasuwanci na Amurka. Trump ya neme su a abokanan tafiya wannan tafiya da zai ƙasar China, wanda akwai maganar kasuwanci, saboda Amurka yanzu dole za a faɗaɗa harkokin kasuwanci, harkokin sata da kuma zalunci na fin ƙarfi a kwashe dukiyar ƙasa yana neman zamo mata ƙarshe. Ma'ana dai an tona mata asiri, duk ƙasar da za ta je ta yi sace-sacen ta ɗauko da sauransu, to fa yanzu takunkumai jamhuriyar musulunci ya fara aiki a kanta. To don haka dole a nemi hanyar kasuwanci, don haka ya ebo duk 'yan kasuwa da masu kamfanonuwan Amurka an taho China, ya za a tattauna domin a samo wa Amurka mafita. Amurka dai suna nan suna kuka, yau ma sun ce da sabon farashi suka tashi. Trump ya sa su a bala'i. To Allah ya ci gaba da dafawa 'yan gwagwarmaya. Wannan gidan jaridar Ramallah ne suka kawo daga shafin Bingabir, wannan ministan mai tsatsauran ra'ayi, wannan azzalumin wanda ya kai hukuncin zartar da hukuncin kisa ga fursunonin daga ƙasar Falasɗina da aka kama a matsayin tukwici. Wannan azzalumin Bayahudi shi ma ya magantu, ya ji zafin ɗaga tutar Falasɗin ɗin nan. Ya bayyana cewa makusanta ko kuma mutanen da suke tare da shi, Lamine Yamal, shi ɗan wasan Barcelona da ya jagoranci ɗaga tutar Falasɗin a murna da suka yi da cin nasara, cewa ya kamata ya sanar da su, ya sanar da shi cewa ya kamata ya daina ɗaga, ma'ana su faɗa mai cewa yana ɗaga tutar wata ƙasa, wata ƙungiya ma ya kirawo, a sanar da shi cewa ya daina ɗaga tutar ƙungiyar da ba za ta wanzu ba. Ma'ana ita Falasɗinawa gaba ɗaya ita ƙungiya ce ma, ƙungiyar da ba za ta wanzu ba. A sanar da shi ya daina ɗagawa. Allah ya sa mu dace. Don kuma Bahrain, wannan daftari resolution da ta kai ƙasar Majalisar Ɗinkin Duniya akan maganar buɗe mashigar Hormuz, to a wannan ƙudiri da ta kai a zuwa yanzu an samu ƙasa 112 da suka bayyana cewa sun goyi bayan wannan ƙudiri. To amma dai sun goyi baya, ba za su tura rundunarsu ba. To ƙasa 112 aka samu wanda sun yarda da wannan ƙudiri, sauran ƙasashe kuma wasu sun nuna ba su yarda ba, wasu kuma ba su nuna matsaya ba. Shi wannan ƙudiri da aka kai ake so a yi amfani da ƙarfi na Majalisar Ɗinkin Duniya, kamar yadda aka yi wasu ƙasashe kamar Iraki, kamar sauran ƙasashe. To wannan ƙudiri, shi ita Majalisar Ɗinkin Duniya akwai ƙasashe da ake kira veto power, masu kujerar naƙi, su ne guda 5. Idan duk duniya, ƙasashen duniya a ce ƙasa 200 ce, ƙasa 199 ta yadda da ƙudiri, idan a cikin wa'innan masu kujerar naƙin guda ɗaya ta ce ita ba ta yadda ba, to wannan ƙudiri ya zama ba tabbatacce ba, ma'ana dole a ƙyale wannan ƙudiri. Ƙasashen da suke da wannan kujera akwai Rasha, akwai China, akwai Amurka, akwai Ingila, akwai Faransa. To daga ciki guda 2 nan dama Rasha da China ba za su yarda da wannan, tuntuni ma sun yi watsi da ƙudirin. To wannan ya sa wannan ƙudiri ake ganin shi ma bai zama abin tattauna ba, saboda dole akwai masu kujerar naƙi da za su ce ba su yarda ba. To kuma in dai ba su yarda ba, to wannan ƙudiri kawai sunan shi watsatsi. Wannan ƙudiri da yanzu haka ake kan kaɗa ƙuri'a, amma dai zuwa yanzu an samu ƙasa 112 masu kujerar naƙi kuma guda 2 daman sun nuna naƙin. To Allah ya taimake mu, kuma da duk duniyar za su haɗu su ce za su buɗe wannan mashiga, kamar yadda rundunar juyin juya hali ta ce to da za su dawo da kunya mai girma.
yakin. Wannan dai mota da kuke ga ta kama da wuta wani hari ne na sama ya faɗo mata daga Isra'ila kenan, wanda wannan mota tana kudancin birnin Beirut ne na Lebanon. Allah ya kiyaye. Kasar China ta sake sunan minister na harkokin wajen Amerika saboda da yana cikin waɗanda an ka sama takunkumi cewa ba sa takawa China saboda rikicin Hong Kong da sarwan matsaloli da yake tsakanin shi da China. To da yake yana cikin tawagar ta Donald Trump wanda ya tahi da su, da kuma mai kudin duniya Elon Musk, duk dai suna cikin tawagar sun sauka birnin Beijing na China, inda za su tafi don su tattauna akan wasu abubuwa masu ɗimbin yawa, musamman wani bi game da wasu rikice-rikice na su Rasha da Ukraine da na su Iran din nan da ita Amerika, da matsalan yankin Taiwan da kuma harkokin tattalin arziki, saboda kaga sun tayi da duk masu alaka da harkan kuɗin nan. Allah dai ya kyauta. Yadda jaridar nan ta Aljarida ta wallafa, abin tsoro shine 'yan mamaya 'yan saraurizam na Yahudawan nan bayan sun samu goyon baya na minister na finance na ita Isra'ila, ya ce yanzu su su zamna wurin nan gim inda abin da yake abin bada tsoro a nan shine za su mamaye kabarin annabi Yusufa alaihi salatu wassalam, wanda da 'yan uwa na Palestine suke kula da shi. Yanzu kenan in abu ya tabbata zai koma ƙarƙashin hannun Yahudawa, wanda sai dai abin da Allah ya yi, kuma Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye. Wannan bidiyo da kuke gani Al-Arabi ta wallafa, wasu hare-hare na da Rasha ta kai a Ukraine bayan lokacin tsagaita wuta ya riga ya ƙare. Lalle abubuwan sun faru ne Leterez din nan dai da muke ciki, kun sai yau Leterez me to yau na Rasha ta kai waɗannan hare-hare. Allah ya kyauta, Allah ya sauka. To yan uwa, ban samu ne na tsini da za mu bude group na Telegram saboda ba mu san abin da zai iya biyo baya. Yanzu nake gani wani group na wasu 'yan gwagwarmaya na Almizan an dakatar da shi ma. An dakatar da group ɗin Almizan yanzu nake gani. Allah subhanahu ta'ala dai ya sauƙaƙa. Ana ci gaba dai da dakatar da bima na gurfuffuka, musamman akan wasu dokoki da wasu sun ka kawo waɗanda gaskiya ba mu iya supportansu. Allah dai ya sauka. Magana da yaron sojin Iran ya tabbatar da cewa ba za su sake barin sojojin Amerika su yi amfani da yankin Mudeke Hormuz wajen jigilan makamai zuwa ga qawaidul askariya waɗanda suke wannan mantika gaba ɗaya. Abin mana duk kamfani na Amerika waɗanda a gabas ta tsakiya, wanda adda kusan soji 50,000 gaba ɗayansu, Iran sun kashe ba za su sake yadda a bida makamai ta yankin Mudeke Hormuz yadda dai mai magana da rundunar sojan Iran ya tabbatar. Abin al'ajabi bai karewa a duniya. Wata gasa da ake yi ta waƙoƙi a ƙasashen Turai, saboda halartar wakiliyar Isra'ila yasa ƙasashe 5 sun ka janye ma da shiga wasar, sun ka ce su sun yahe. In dai da Isra'ila to su sun yahe ba sa shiga. Inda wannan mawaƙiya ta Isra'ila ta fara waƙa, an ka koma ana waƙa, sai da sojoji sun ka zo suna fitar da mutane, inda suke cewa a 'yanta Palestine, a bar kisan kare dangi, a bar kishan jasu, yadda dai jarida ta a talabijin Al-Arabi ta wallafa cewa abin kuma ya faru ne bi mana bayan kasashe guda 5 sun riga sun janye ihtijajen ala musharikati Tel Aviv, saboda cewa matukar akwai Isra'ila su ba su yadda ba, wanda yake nuna cewa rikicin gabas ta tsakiya yana tasirantuwa a ainihin a cikin wurare na kuma safile, wuraren wasansani da sarwansu, ba ma wurare da suke da alaka da addini ko wani abu, wurare dai da ake sharholiya irin na sakafa na al'adu. Shi ma wannan abu yana tasiri, abin da ke ƙara nuni bi mana bacin sunan Isra'ila a idon duniya. To mu dai yi sannu saboda kawasaf ta ɗauki mataki a kanmu. Allah dai ya sauƙaƙa. Kwana biyun ga mun shiga takunkumin WhatsApp. Allah ya kyauta. Ƙasar Qatar ta yi Allah wade da kutsen da wasu 'yan mamaya sun kai a masallacin Qudus, Masjidul Aqsa, wanda mun fi sani da masallacin Annabi Sulaiman alaihi salam, inda sun kai kutse kuma suke shiga suke abin da suka ga dama.
ƙalƙashin kariya da suke samu daga polisan Isra'ila ɗin. Allah da ya sauka. Kanisa ta Isra'ila ta tabbatar da cewa ita za ta hukumta wasu da take zargin cewa 'yan Hamas ne. Suna cikin mayakan Hamas, su za su hukumta su. Waɗanda dai an ka kama mutane da kuke gani irin wannan kwance, to haka nan na wasu mutane suke a cikin gidajen kasu na Isra'ila. Abubuwan dai sai a hankali. Allah, abubuwan sai a hankali. Ya kamata a yi ma Palestine addu'a da Nijar da dukkan sauran kasashen musulmi. Allah ya yaye musu, ya yaye muna baki daya. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barka da safiya. To, da kuma muka ji da wannan masifa ta Yahudawa. Allah ya rufa asiri. Yanzu dai sun ƙara rufe wani, kuma ba a san yadda abu zai tsaya ba. Wannan yana daga cikin abin da mun sha faɗa, an sha gaya wa mutane. Ba yadda za a yi ku yi tunanin Yahudawa wannan kyale ko za su yi. Ba su kyale mu ba, ba zama za su yi zuba ido ba. Na faɗi wannan maganan aikin da suka bayar na shekara 100, shekara ka 100, misali yanzu shekara ka 100 tun kana jariri suka baka aiki. Yanzu dole ne ka yi musu. Ba zaɓi, dole ne. Ko ina kuma a duniya. Saboda lokaci ne na sa'i na ko su rayu ko su mutu. Duka wannan sawo cututtuka menene duka yanzu sai abin da duniya ta gani. Babu abin da yake zai mana amfani irin abu guda biyu. Abu na ɗaya addu'a, ita ce makami ta farko. Abu na biyu sai dunkulewa. Ya zama mun dunkule tare, muna magana da murya ɗaya, muna magana tare. To wannan abubuwan shine kawai abin da zai iya maganin su. Ka zama kayi addu'a, ka tsananta addu'a, to addu'a maganin kowace irin masifa ce. Aiki a aikace shine mu dunkule, mu zama muna magana tafiya tare, muna magana da murya ɗaya. Wato Yahudawa suna da wata hikima. Daga lokacin da suka kalli wani abu suka san wannan abun barazana ne a gare su, to ba kyale su za su yi ba abin, sun dinga bibiyar shi kenan, suna kokarin ɗaukar mataki a kai. Kullum suna zama a tebur suna meeting, suna tattaunawa. A daidai lokacin da kake can kake bacci, a lokacin su kuma suke meeting akan ka. A lokacin da rana ta tashi kana ta kujiba neman abin da zaka ci, a lokacin suke neman ya za su saka saraka su kashe ka hana ka rayuwa. A daidai lokacin da kake kokari kai burin ka samu ka saka sai mota ko ka sai gida, a lokacin su ba wannan ce a gare su ba, yaya za su rayu kai ka mutu. To matakin farko za su dauko babban abokin gaba, hannun su nasu ne, dan su, sai su ajiye maka shi, kai ta fama rigima da shi. To ba za su ƙara kyale ka ba, sai su koma kuma su banka maka rikici a cikin gida. To wannan shine mafi muni a gare ka ba tare da ka sani ba. Su kuma wannan ita ce mafi ƙarshen nasara a gurin su. Da yawan mu muna da wani abu guda ɗaya, shine kallon ƙaramin maki a matsayin babban maki. Mu kasa gane hannun babban maki da kuma shi kanshi gundarin shi, mu tafi mu yaƙe su guda biyu. A'a, matakin farko kallon wannan makin na kusa da kai na cikin gidanka a matsayin shine babban makiyinka. Ka ki mai da hankali ka kalli wancan babban makiyinka, ki aiki akan shi. To a lokacin ka shiga cikin musifa da bala'i. Kuna cikin wannan abun kuma mai da hankali har wannan babban hannun nata ya zama yayi ƙarfi, ya mamaye ku, ya zama shi yake sarrafa ku. Daga ƙarshe ta zo kuma ta karɓi sarrafa wanda zama ita take sarrafa ku gaba ɗaya. Ya zama kuna ƙarƙashin ta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma in za mu haƙura mu cure, ka san akwai ƙaramin maki, ba wai baka kallon shi ba, a'a ka san baya son ka, amma kar ka ci gaba da mai da hankali ƙarfin ka 100% akan shi makiyinka ne. Ka san makiyin naka ne, amma ka kalle shi a matsayin jaririn makiyi. Ba wai ka zauna ba kai kokarin yadda za ka yi kai maganin abin, kar ka bari ya cutar da kai, ba a dole ne ka kula kar ya cutar da kai, amma kar ka manta da wancan babban makiyin, kar ka manta da shi duk tsanani ya zama yana zuciyarka. Abin da zai baka mamaki, sai ka ga a cikin Tijjaniya kowa ya yarda da Shehu Ahmadu Tijjani, ya yarda da Shehu Ibrahim Inyas a matsayin magabacin shi, duka sun yarda da juna, zikirin su iri ɗaya ce, wazifar su iri ɗaya ce, sai dai kawai bambancin shehu ne. Wannan shehun nashi ga yadda zawiyar shi take, wannan ga yadda zawiyar shi take, amma haka za a yi ta kaurar wannan fitina kawai ta zawiya, a mai da ita gaban tashin hankali. Kaga mutum ya manta yana da wata barazana ta waje. Haka na a cikin ɗariƙar Qadiriyya zaka gani. Kaga kawai akan bambancin shehu wance da ɗaliban shehu wance, shi ma duka zikirin su iri ɗaya ne, komai al'ada suke yi iri ɗaya ne. Kowa yana ɗariƙa shi na bin ɗariƙa Shehu Abdulkadir Jilani da shehun shi, amma ina da an zo gurin shehu kaza da shehu kaza da wani abin ya haɗa, sai kaga ta dare, ta zama kuma fitina ta shigo ciki. Har ka manta da wancan babban maki naka, kana kallon makiyin jaririn maki na kusa da kai shine sararren maki. Haka nan zaka ganta a shi a ita ma. Babu abin da ka san wancan babban maki yake nema irin ya ga bayan kai kashe ka.
ba shi da maki irin ya kashe ka, amma abun mamaki a ahlul baiti iri ɗaya kuke sallah komai iri ɗaya, an ɗauko abokan gaba na cikin gida na kusa an dasa suna gaba da ku ana rigima ga wancan hannu babba na cikin na kusa da kai, sannan ga gundarin waɗancan, amma sai kaga duk an aje ko menene an zo kallon makiyin cikin gida da komai kake iri ɗaya da shi ɗan jariri, an girma makiyayya, an zama ita ake ta yi ba rana ba dare ba safiya, hasada kiyayya duk ta kare akai, alhalin ga wancan gundarin shi kuma yana gefe yana kallon ka. In ya ga wani motsi wannan hannun nashi ɗan shi na halak malan ya ƙara danno mai kuɗi da komai ya ƙara banka muku gaba, shi kuma a daidai lokacin kenan yana ta ya zai ga ƙarshen ku gaba ɗayan ku ba san ka yake ba. Kamar yadda muka ji sun fito sun ce da sunna da shi'a duka abokan gaba su ne, sun fito sun faɗa hakika, wanda daga ranar da suka faɗi wannan bai kamata a ce an ci gaba da samun gaba ba. To kai da wanda ya fito in ya zo zai jefa bom, ba zai ce a shi'ar ma kun kasu ba duka bom zai jefa muku, ba zai ce maka a ɗariƙa kun kasu kashi duka bom zai jefa muku, in kuka cure shi'a da sunan ba zai ce kuna da bambanci ba bom zai jefa ya kashe ku, ina kai ina ba ka kasa mai da kan halinka kan wancan. Ba ina nufin kaka kalli wannan karamin makin bai zo ya maka illa, a'a wataƙila zai yi shi ma an aiko shi ne saboda kai din, amma in ya zama akwai dabara da hikima da siyasa wurin bi da shi, ka koma ka ci gaba da kallon wancan main makin babban gate din, to hankalin shi zai tashi. In dai zaka koma kana kallon shi to ka ƙara samun wani aikin, ya san lalle bai maka shagalta gaba ɗaya ba. Amma daga lokacin da ya ɗauko maki na kusa da kai ya ajiye maka, ya haɗa ka da rigimar cikin gida, ka girmama ta, ka ci gaba da kallon ta, kana shara ta, kana girmama ta, to a lokacin zai ci gaba da illa, sai dai kawai ji ya mamaye ka, dama kuma shine burin shi. Sai kaga a daidai lokacin da muke cikin wata masifa na wannan abun, fitinannin nan Yahuda wannan sun ƙara mamara ta ƙarfi da yaji, sun tawo karfe mu suke sanyi, amma abun mamaki sai kaga matasan mu wannan rikicin cikin gida da fitintunu shine kawai a gaban su, suke ta ja suna rairayewa, suna girmama shi, suna lugugwita shi. Kaga mutum matashi masani ya iya komai, amma abin da zai baka mamaki shi ma sai kaga wannan abin kaman ya zama mana kamar cutar kwakwalwa, akan tafi mai da hankali, ita ce damuwar shi, ita yake girmamawa, har sun zo sun fara illata mu. To wannan shine babban nasarar da suke samu akan mu. Misali ni babu wani babban makiyi a rayuwata a cikin musulmi duka, a kowace firka babban makiyi na kawai wanda bai ganin girman annabi, wanda baya ganin girman annabi, baya san annabi, yake wulakanta annabi, shine makiyin da ban taba kallon shi a matsayin kallon rahama da kallon shi a matsayin masoyi ba. Makiyina nake kallon shi lamba ɗaya, saboda baya san abin da nake so, yana illata ni, yana ci min mutunci duk lokacin da ya taɓa wata magana mummuna aka sai da Rasulullahi sallama, yana taɓa min zuciya, yana illata min. To babu makiyin da ya kai shi, wanda kuma na dinga mai Allah isa kenan har lokacin da Allah zai kasa kayya. Sai kuma Yahudawan da suke sa a dinga yin wannan masifar, sana sa ana faɗa maka ma magana akan annabi, to su da mun wannan sun wuce kima. In akwai abin da fi kiyayya ma to ita ce kawo kiyayya ma ta yi nisan da ba ta da wani gurbi. Amma duk wata ƙananan fitintunu na cikin gida to wannan sassauƙa ne, zama ne, magana ce ta zama a tattauna, kaga an yi warware ta a cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ta ɓata lokaci ba. Gutsuri tsoma ne wanda shi ma Yahudawa ne suke banka shi, suke sa shi akan kawai shehu wance da shehu wance, kuma da shehu wance da wancan din duka lazumin su iri ɗaya ne, wazifar su iri ɗaya ce, layin komai nasu tare suke tafiya. Amma an zo an ɗauki ƙiyayyar wani ta yi tsoron da an manta da wancan, ya sa maka soyayya ka kare wancan har sai ka manta da shi. Shi kuma a daidai lokacin da zaka farka ka ganshi ya zo kusa da kai, ya mamaye ka, yi maka mamaye da ba wani motsi da zaka iya yi. To wannan shine matsalar mu, kuma da wannan muke ƙara kira mu tashi daga wannan baccin, mu tashi mu kalli bamu da abokan gaba saboda Yahuda wannan. Kullum fafaran mu suke, kullum ya za su ƙarar da mu suke, kullum shine mitin ɗinsu da safe da rana da daddare. Kakannin haka suka yi mitin, iyayen haka suka yi wannan mitin ɗin, yanzu ya'yan ne suke yi akan mu, ba dare ba rana. Na sha faɗin wannan maganar, ba dare ba rana, duk wanda yake jin magana na sha in ce Yahuda wannan da sun san karfin da social media za ta yi haka, da sun san za ta yaƙe su suka yi ta take a ƙasa, da su da su bari ta zuwa nan bu wannan waya. To shin a tunaninka da kullum mama ba su take faɗan wannan maganar kyalewar za su yi, kawai su kyale mu ta yaƙar su, so suka kirkiro mana komai din, kuma mu kuma muna yaƙar su kyale mu? A'a, ba za su kyale mu ba, za su yi ta bin hanyoyin da za su yi maganin mu. Wannan shine matakin da suke kai. Sun san ba ma son su, kuma da ba mu samu ilimin da muka waye muka gane akan cewa su din ne manyan makiyan mu ba, sun bi mu da kiyayya karama ta kusa da mu. To yanzu mun gane su ne manyan makiya, to dan haka suna nan kuma sun taso yaƙar mu din, tunda mun gane to fito na fito ce tsakanin mu da su. Tunda yanzu kun gane ku mu manyan makiyan ku ne, kun sani
kun zo kun fara kaunar junanku kuna kare ƴan uwanku musulmai to yanzu bari mu fito mu muku fito na fito to wannan shine abin da ke faruwa amma a daidai lokacin da wataƙila kai saboda bafirka gaba je kana nan kana munna a rufe wannan group saboda me saboda yana yaƙa Yahudawa kai kuma saboda baka yaƙar su yana nan kana munna gashi nan kana aikin ka a kai ma ba san kai yake ba zai zo gare ka sai dai in ba musulmin kirki bane kai in dai musulmin ba'al ne mai addinin ba'al ne to wannan kan zai mata ƙara maka gudunmawa ya san naka ne ya san shi kai din ba musulmi bane naka zai ta ƙara maka gudunmawa amma in dai kai musulmin gaske ne ya sani wallahi baya son ka ko me zaka ce baya son ka misali da zan kawo muku a wannan abun guda biyu da me Iran ta gagare su har yanzu sun kasa kada Iran wannan Iran ba ta taba kallon karamin maki jariri ta girmama shi ta mai da hankalinta kullun Iran kasa biyu take faɗa a duniya duk tsanani Iran ba ka ji tana sa maka wasu kasashe ba zaka ji ta ce maka America Isra'ila ko da can suna hada da Arab Saudi saboda wahalar da suka ba su sun san abu ɗaya ne to yanzu sun ƙara haɗe su a matsayin hannun waɗancan manyan amma duk tsanani sun kalli waɗannan manyan makiyar akwai da yawa ƙasashe da na kusa da makamanta da suke ƙiya da su amma ba yadda zaka ga irin tana ta girmamo in ma tana aiki akan wannan ƙasar ta ƙarƙashin ƙasa take yi tana kallanta amma ta ƙi ta nuna duniya wannan ke ce babban makiya ke ce abokin rigima ta a'a kullum irin nuna take Isra'ila da Amerika ne manyan makiyanta da su take yaƙi su ne abokan gaba ta ba ta taɓa yadda da su kullum shine maganar Iran sun turo mata gaba cikin gida na uwa ɗaya uba ɗaya ta ƙi karɓa sun turo mata na ƴan uba ta ƙi karɓa sun turo makoci da makoci ta ƙi sun yi ba dare ba rana kai ne kadai kake ta wahala kanka a kallon ta a matsayin babbar abokiyar gaba amma ita ta kalle ka a matsayin babbar abokiyar gaba ha aka zo lokacin da ƴan uban suka kara ganewa fa uban mu ɗaya ashe fa uban mu ɗaya ashe fa uban mu ɗaya a bai fara sassautawa to wannan shine musifa ga bala'i na ƙarshe a wurin Yahudawa daga lokacin da zaka gane wancan ba abokin gaba na bane in ma akwai wani abu tsakanin da shi ba ƙiyayya bace rashin fahimta ce to yanzu na fahimta yana shi tsarin da ya fahimta in yana tsarin da ya fahimta da na fahimta shikenan bas ita ce wannan magana guda biyu na fahimci kaza ka fahimci kaza kowa ya tsaya kan fahimta shi abin da zai to daga lokacin mun dunkule mu zo falo mu haɗu mu mitin mu me mafitan mu me makoman mu ya zami mu maganin waɗannan to daga lokacin kuma ba su da kwanciyar hankali sun san ƙarshen su ya zo saboda ba su taɓa cin nasara ba sai da sun tarwatsa kawunan mu to dan Allah dan annabi yan uwa dan Allah dan annabi wannan rikice-rikicen na cikin gida ya kamata mu watsar da shi ya kamata a ce malaman da suke cikin waɗannan su ci gaba da faɗakar da ɗalibansu akan a yi haƙuri yanzu ba waɗannan abokan gabar na cikin gida su ne da babban tashin hankalin mu ba ga wani babban musiba ta danno mana mu ma ɗaliban mu fahimta yadda muke ta kallon wannan abubuwan da suke tasowa to ya kamata mu mai da hankali amma shi mai hasada shi kuma shine babban bala'i ka sani in aka ce maka mutum shi kuma wannan hasada yake maka to sai da ka bi shi da addu'a kawai baka da yadda zaka yi da shi ya gane ko me zaka ce ba zai gane ba shi ba rashin haɗin kai bane a'a shi hasada ce ta mai katutu kawai hasada ce ta cika zuciyar shi bam to nan baka da yadda zaka yi da shi kuma ba shi yadda zai da kai saboda duk wani abu da ka gani in ka ganka ka dauka Allah ne ga dama ba ra'ayin wani lokacin da Allah zai dauka wani ba zai zauna ya shawara da wani ba zai aikin shi ne baka isa ka ce dan me ba kuma wallahi ba zai faɗi ba sai dai kai ka faɗi sai dai kai ka faɗi saboda duk lokacin da Allah ya nuna hannu da yake aiki da shi billahi lazim ka so ya kar hannun nan sai ka faɗi saboda da Allah kake rigima ba wanda isa kuma ya rigima da Allah ya kai labari kowaye shi a duniya ko mun karfin ka sai dai kawai a ganka ka faɗi ka daidaice ka lalace kowaye kai amma in dai rashin fahimta ne to ya kamata yanzu mu yi haƙuri mu zo mu zauna a tebur tare mu warware dukkanin matsalolin mu zauna mu yi aiki gaba ɗaya mu zauna mu yi wannan addini namu aiki mu kare shi mu kare rayukanmu mu kare rayukan kanmu da kanmu hannaye da Isra'ila take amfani da shi na waje masu tunzura fitina masu ɗaukar makami a daji to mu sani wannan su ne abokan gaban manya na cikin gida amma ita kuma da take waje to yanzu ta fara shigo da kanta to waɗannan su ne abokan gaba ka da ya kamata kai gaba da su amma duk sauran na cikin gida sunan shi rashin fahimta ka kalli abin a rashin fahimta ka daina kallon abin a gaba ne a wannan abokin gaba ta ne a ka daina kallo ka kalle shi abokin sabani Allah ya sa mu dace kuma wannan abubuwa da ke faruwa na rufe account da suke ta yi a daina kokarin wayar da mutane su sani mun faɗa ba dare ba rana ba za su iya ba ba za su iya ba ba za su iya ba in dai za su bar waya a hannunmu sai dai su kashe ne to ɗin waya duk duniya gaba ɗaya amma in dai akwai waya to za a yi ta yaƙar su yadda ba za su daina yaƙar mu ba mu daina yaƙar su ba insha Allah Allah ya yarba asiri